a sai kashi a sai kashi yauwa muna sai da kashi kashi ya sauko muna da gudawa muna da mai dungure dungure muna mai dan wake a sai kashi kashi ya sauko a sai wai kashi kake siyarwa yana kana toshe hanci ai ina kashi ne ina wari wai da wari wallahi tallahi wari yake yi to muna sai da kashi kaga muna da gudawa muna da mai dan wake mai dan dungure in kana so ka siya kai haukana 100% ne amma naka 1000% ne Allah wallahi to yanzu kai na nawa za a baka kashin to nawa ne kwano 1000 hanya ba kyau to gwangwani fa gwangwani 150 in ba za ka siyar mun kwano ne 500 ba kawai ka wuce hauka yake sato kudin akai shi kashin sa an gama kashin dabbobi ne kaga malam shikenan sai ka wuce kashin da aka jin gama kashin mutun ne wani ya ci ayaba wani ya ci gwanda wani nama wani farfesu kashi ne mai daraja ka zo ka shi kashin wani ya ci nama to kawai in ba za ka siyar mun ba zan je in sana gidanmu an kiya siyar ka je Lagos gani kwatance ma kai sai ka biya kwatance ma kai sai ka biya wai ka iya lissafi da Allah ware ka ban waje to ka je ka ci kwanan ka a sai kashi ban da rena hankali a sai kashi to a sai kashi ya sauko bi sha a me kashi sannu mala a kashi kake siyarwa wallahi kashi nake siyarwa a wani kalar kashi ne da kai to kashi dai a cikin nan wajen kaga muna da kashin dan yaraba kashin ba nasare ba yahudi ba haushe dan indiya baki fari muna da kashin su kala kana da kashin hitila za a samu to yauwa kana da kashin mustafofotu da shi da safara'u kashin mustafofotu da safara'u wallahi sun dan karanci saboda ka san su hitiloli ne wallahi to ya to nawa ne gwangwanin gwangwani 150 ni in ka siyan min naira 100 na siya hauka yake ba za a siyar ba ba ka siyan min ba to ka siyar je ka alaba da sa an ga ma kashin nan da rajajjan kashi ka je kawai ka je na hakura ba kashi ne da rajajjan na hakura je ka abinda na tambaye ka babu je ka kawai dan bakin ciki ko biyar ban yi ba a sai kashi yawwa kashi ya sako bi 15 a sai kashi muna da mai gudawa me durin uwa a sai kashi kai durin uwa ka zo kashi nake sayarwa wani irin kashi tsaf kado kenan ko da bai ka zo an fika tana ba dambin giwa kaga muna da dan yarabawa ba ya wude ba na sare kaga kashin siriri kato mai tauri irin gudawa nan duk akwai oh tsada nawa ne kwano 1000 ha in kai sallah sinan yayi tsada a Lagos 300 ne a Borno 250 ka bado ka to nan ya masu dan gadan nan gwagwalada yawa dan gari durin wannan 180 ne sai kallo haba kai ta Allah ko nan ba za ka siya 1000 ba ka kyale mun ba na siya ba 1000 ta shedin ce kwanan kwana 3 to nan an ce ma gwagwalada ne in ba za ka siya 1000 ba ka kyale mun kashi na da kai da kashin naka durin uwar ku banda iska ka ƙara in ka dai Lagos ka gani kwatance ma kai sai ka biya wallahi durin uwar ku ta buga ma bodin nan wallahi ka ƙara zagi na kai ƙarya kake in ka sa Allah tsinan durin uwa ku ka ƙara zagi na